Abdallah, wai me yasa ake cewa manzon Allah ko kuma a ce annabi? Ni ma ban san bambancin manzo da annabi ba, amma mu je mu tambayi kurciya. Kurciya baiwar Allah, don Allah waye manzon Allah kuma waye annabi? Yaron kirki, 'yan albarka, ku saurare ni da kyau ku ji. Allah Maɗaukakin Sarki yana zaɓen wasu daga cikin bayinsa, sannan ya aiko su ga sauran mutane don su yi bishara ga aljanna ga masu biyayya, kuma su yi gargaɗi ga masu saɓawa Allah. Waɗannan bayan Allah ana kiransu annabawa, sai dai ba dukkansu ake ba wa sabuwar shari'a ko littafi ba. Daga cikinsu, Allah yana zaɓar manzanni waɗanda suke zuwa da sabuwar shari'a ko littafi ko wani sabon umarni. Don haka, duk manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba. 'Yar kurciya suna zaune ne a cikin mutane kamar mu? Ƙwarai kuwa, ana haihuwarsu cikin mutane kamar kowa. Allah yana zaɓar su kuma suna da cikakkiyar halitta, cikakken hankali, ilimi da kyawawan halaye. Allah ya tsare su daga ƙarya, ha'inci da tauye wahayi, wato saƙon da aka aiko su da shi. Suna ci, suna sha, suna dariya da kuka, suna jin daɗi da baƙin ciki, suna aure kuma suna haihuwa. Idanuwansu suna bacci, amma zuciyoyinsu ba sa bacci. 'Yar kurciya shi faɗa mana sunayen annabawa da garuruwan da suka zauna. To, Abdallah, ku saurara ku ji annabawa 25 da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Na farko, annabi Adam alaihi salam shi ne mutum na farko da Allah ya halitta. Ya fara zama a aljanna, daga baya Allah ya saukar da shi duniya. Ana masa laƙabi da Abul Bashar, wato baban mutane. Na biyu, annabi Idris alaihi salam. An haife shi a Babila, ƙasar Iraq. Daga baya ya koma Masar. Ana masa laƙabi da Nabiyul Hikma, wato annabi mai hikima. Na uku, annabi Nuh alaihi salam. Ya rayu a Iraq, ya shekara 950 yana wa'azi. Ana masa laƙabi da Najiyullah, wato wanda Allah ya tsiratar. Na huɗu, annabi Hud alaihi salam. An aiko shi ga mutanen Adawa a Hazaramaut da ke ƙasar Yemen. Na biyar, annabi Salih alaihi salam. An aiko shi ga mutanen Samudawa a garin Hijir da ke ƙasar Jordan. Na shida, annabi Ibrahim alaihi salam. An haife shi a Babylon, Iraq. Ya rayu a Kanan a ƙasar Palestine. Ana masa laƙabi da Khalilullah, wato badaɗin Allah. Na bakwai, annabi Lut alaihi salam. Ya rayu kusa da Dead Sea a ƙasar Jordan. Na takwas, annabi Ismail alaihi salam. Ɗan annabi Ibrahim ne. An haife shi a Palestine, ya rayu a Makka. Na tara, annabi Ishaq alaihi salam. Ɗan annabi Ibrahim ne, kuma baban annabi Yaqub, ya rayu a Palestine. Na goma, annabi Yaqub alaihi salam. Ɗan annabi Ishaq ne, jikan annabi Ibrahim. Ya taso a Palestine, daga baya ya tafi Masar. Ana masa laƙabi da Isra'il, wato bawan Allah. Na 11, annabi Yusuf alaihi salam. Ɗan annabi Yaqub ne. An haife shi a Palestine, ya rayu a Masar. Ana masa laƙabi da Ahsanul Qasas, wato mafi kyawun labari. Na 12, annabi Ayyub alaihi salam. Annabi Ayyub
ya rayu ne a ƙasar Siriya. Na 13, Annabi Shu'aib alaihi salam. An aiko shi ga mutanen Madiyana, garin Madiyana a ƙasar Saudiyya kusa da Jordan. Na 14, Annabi Musa alaihi salam. An haife shi kuma ya taso duk a ƙasar Masar. Ana masa laƙabi da Kalimullah, wato wanda ya yi magana da Allah. Na 15, Annabi Harun alaihi salam. Shi ma an haife shi a ƙasar Masar, kuma a nan ya taso. Ɗan uwan Annabi Musa ne. Na 16, Annabi Dhul-Qifl alaihi salam. An haife shi ne a birnin Jerusalem da ke ƙasar Falasɗin. Ya yi wa'azi ga al'ummar Banu Isra'ila da ke Babylon, ƙasar Iraq. Na 17, Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud annabi ne kuma sarki ne ga al'ummar Banu Isra'ila. Ya yi rayuwa ne a birnin Jerusalem, Falasɗinu. Na 18, Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman ɗa ne ga Annabi Dawud. Ya yi rayuwa ne a Jerusalem, Falasɗinu. Na 19, Annabi Ilyas alaihi salam. Ya yi rayuwa ne a ƙasar Falasɗinu. An aiko shi ga mutanen da suke bautar gumakan Baal a garin Baalbek, Lebanon a yanzu. Na 20, Annabi Alyasa alaihi salam. Ya rayu ne a Falasɗinu. Ya ci gaba da shiryar da Banu Isra'ila bayan Annabi Ilyas. Na 21, Annabi Yunus alaihi salam. Ya rayu ne a birnin Nineveh da ke Iraki a yanzu. Na 22, Annabi Zakariya alaihi salam. Ya yi rayuwa ne a birnin Jerusalem, Falasɗinu. Shi ne baban Annabi Yahya. Na 23, Annabi Yahya alaihi salam. Ya rayu ne a Jerusalem, Falasɗinu. Ya kasance yana shiryar da al'umma don zuwan Annabi Isa. Na 24, Annabi Isa alaihi salam. Mahaifiyarsa Maryam ce, ta haife shi cikin al'ajabi da ikon Allah. Ya yi rayuwa ne a ƙasar Jerusalem, Falasɗinu. Ana masa laƙabi da Ruhullah, wato Ruhin Allah. Na 25, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An haife shi ne a garin Makka, kuma ya kammala rayuwarsa a Madina, duka a ƙasar Saudiyya. Ana masa laƙabi da Rahmatul lil alamin, wato rahma ga dukkan talikai. To, yara, kun ji annabawa 25 da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Daga cikin 25 ɗin nan, akwai manzanni, wato waɗanda aka aiko da sabon littafi ko shari'a, kamar Annabi Nuhu alaihi salam. An aiko shi da shiriya da gargaɗi. Annabi Ibrahim alaihi salam. An ba shi takardu da ake kira Sufi Ibrahim. Annabi Dawud alaihi salam. An ba shi littafin Zabura. Annabi Shu'aib alaihi salam. An turo shi zuwa ga mutanen Madiyana da gargaɗi. Annabi Salih alaihi salam. An aiko shi ga Samudawa. Annabi Hud alaihi salam. An aiko shi ga Adawa. Annabi Lut alaihi salam. An aiko shi ya gargaɗi mutane akan rashin ɗa'a. Annabi Yunus alaihi salam. An aiko shi ga mutanen Nineveh ya gargaɗe su. Annabi Musa alaihi salam. An ba shi littafin Attaura. Annabi Isa alaihi salam. An ba shi littafin Injila. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An aiko shi ga dukkan talikai. An ba shi Alƙur'ani. Su kuwa annabawa kawai sun bi koyarwar manzanni da suka zo kafin su. Misali, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf,
sun bi shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Yahya da Annabi Zakariya sun bi Attaura ta Annabi Musa. Annabi Sulaiman, Annabi Ayyub, Annabi Ishaq, Annabi Zulkifl, Annabi Ilyas, Annabi Alyasa duk annabawa ne. Na gane sosai 'yar kurciya, na sami ilimi da yawa, mun gode. Madalla yara, yauwa mu yi addu'a tare. Allah ka sa mu yi koyi da kyawawan halayen annabawa. Ka ba mu ikon rayuwa bisa shiriyar musulunci. Ka tashe mu a ƙarƙashin tutar masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Gobe zan ba ku labarin ɗaya daga cikin manzanni, wato Annabi Nuhu alaihi salam mai jirgin tsira. Mun gode 'yar kurciya, Allah ya kai mu gobe. Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.